cewa so zai zubar min da mutunci na ba sai a kanka. Ban san soyayya asara ba ce ba sai a kanka. Ashe haka ake ji idan ka so mutum baya son zan baka domin ka rabu da ita. In dai za ka rabu da ita shine. Ahmad, menene bana maka tsawon rayuwar da muka yi tare da kai? Baki rage ni da komai ba, amma ina son na faɗa miki gaskiya. Ina son Sabrina. Bai kamata a ce na ci gaba da yaudaranki ba, don ba zan iya haɗa 'yan mata guda biyu a lokaci ɗaya ba. Wannan ɓata lokaci ne. Shi yasa na fito fili domin na sanar miki. Me yasa ka daina so na? Saboda ba layinmu ɗaya ba, ba zan iya aurenki ba, kuma ke ma ba za ki iya aurena ba, domin ke ba mai ƙananan shekaru ba ce, sannan kuma ke 'yar gidan masu kuɗi ce. Mahaifinki ya ce ba zai miki aure ba har sai kin gama makaranta, sannan kuma na san ba za a bani ke ba a matsayina na talaka mai aiki a gareji. Me yasa zan ci gaba da wahalar da kaina? Me yasa ba zan je na zaɓi wacce ta yi daidai da ni ba? Me yasa ba zan je in kai sona inda ya dace a so ni ba? Tabbas ba za a bari na aure ka ba, kuma ni ma dama ba zan aure ka ba. Kawai ina so mu ci gaba da rayuwar soyayyar mu ce. Kuma dama ai ni dama matar manya ce, ba ta yara ba. Shi yasa na je wajen matar yara daidai ne. Amma kuma ai ka san hada soyayya babu kyau ko? Duk wanda ya hada soyayya akwai sunan da ake kiran shi da shi. Ai ba haɗawa ne ba, ni mace ɗaya nake so. Na sani, ni kaɗai kake so ba? Nake son ta dai. Ni dai abin da nake so, ki min alfarma ɗaya nake nema a gurinki. Dan Allah ki fita daga rayuwata. Ki bar ni in yi rayuwata da masoyiyata. Sai an jima. Wallahi na tausaya maka Halina. Baka san wace ce ni ba har yanzu. Zuciyata ta kamu da ƙauna, gangar jikina begenka take. Habibi, I love you. Ina son ki sani, ina kishin ki, ina binki. Ina son ki sani, zuciyata ta makance a kanki. Ba na mararai kowace mace in ba a ce na samu na mallake ki a matsayin matata. Ka ja ni ka tafi da ni duk inda za ka je, ba zan ƙi maka biyayya ba. Domin kai na bawa mallakin gangar jikina da ruhina. Kai ne malamina kuma kai ne hadimi. Tabbas haƙiƙa na fi kowace mace sa'a a duniya. Na yi nazari sannan kuma na yi tunani, na gane cewar duk duniya babu wata 'ya macen da ta kai ki. Masoyiya, menene abin da ya same ki? Menene yake damun ki? Me ka gani yaya? Sabrina, har ya fi bata miki kin ga. Kuma bai dace a cikin fara gani yayi. Dan Allah ki fara mun gaskiya. Me ya same ki? Dama Batula ce. Batula, me ta miki? Ai ni dama tun da na ga yau baki je garejin mu, na san akwai damuwa. Me ya faru? Yayi kada ka kula ta don Allah. Ka rabu da ita. Wallahi Batula ta cika jahila. Ai daman tun da na ga ban ganki a garejin mu ba, na san dole da abin da ya faru. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ta yi na farko sannan kuma ta yi na ƙarshe. Yaya, kai fa cikakken namiji ne. Wannan ba ɗabi'ar ka bace. Soyayya, kina ji? Da Allah ki abin nata ne ya fara wuce gona da ni. Ba irin ka bane suke kula wa'annan mata. Kai fa mai daraja ne. Ba zan iya haƙura ba. Sabrina, wallahi ba kowa zai taɓa min ke da gyale shi ba. Don haka Batula wallahi ba zan bata ba. Sai na ɗauki mataki a kanta. Kai haƙuri yaya. Na sha magani kuma na san wurin zai sake ni.
Kana so na? Ina ƙaunar ki. Ka yi haƙuri. Na haƙura. Ka yi murmushi. Domin alƙawari na ɗauka zan ci gaba da saka ke farin ciki daga nan har yau matanadi. Ba aka san haka ba. Ayan fahimce ni. Haka ba. Ka san menene? Cikin fada. Kana matuƙar burge ni yadda kake tsayawa tsayin daka wajen yi min adalci da ganin ka kyautata min. Lokuta da dama sai in shiga laliban kalmomin da zan yi amfani da su wajen faranta maka. Kimin addu'a kawai ita ce abar bukata. A'a ba sai na zauna ba. Ina fatan ka sallame ta tafi ko? Haba Habiba. Kin fa san wace ce Barira. Kuma ki san yadda muke da ita. Amma gaisuwar mutunci ba za ki tsaya ku yi da ita ba? Mutunci? Mutunci fa kace Hamza. To bara ka ji na faɗa maka. Babu mutunci tsakanina da duk wata ƴa mace a duniyar nan matawar ba mahaifiyarka bace ba. In dai akan ka ne. Kamar yadda son ka ya zama min dole, to haka kishin ka ya zama min farilla. Me kike nufi da haka? Ba na son ganta ta taɓa min gidana dole ne. Yayi kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka. Hanza sai da ta je ta jajibo ka sai bada na ce kar ta kira ka. Baba ai ba laifi ta yi ba. Kwarar da ta kira ni. Ku mun addu'a kawai. Tunda Allah bai yi wa annabawa alfarma kasu mutu ba. Ba wanda za a bari. Haka kullum nake fama da shi in nace mai muje asibiti sai ya ce jikin shi da sauki. Baba shi kadai ya rage min in ya mutu ina zan sa kai. Sai Batula baki san abin da kike ba, yarinya karama yar cikin ki zaki je ku hada baki da ke da kawarki ku dake ta, wannan ai ba tarbiya bane. Ni kamara akan wancan matsiyaciyar mabaratiya kuma har kake kira na wai yar ciki na kenan ma tsohuwa ga mai da ni. Tun da na maka abin da kake so har dai maka abin da bai kamata na yi maka ba. To dan kai haka ai da ki cika na miji. Mata mayaudara ne. Ban yaudare ki ba, ban cuce ki ba, tunda na gaya miki na daina son ki ba na son ki. Ke kika ci gaba da bibiya ta. Shin ana so dole ne? Ba a soyayya dole, amma soyayya ta ita ce kadirarka. Dole sai ka biya bashi cikin da kaci. A kullum ina ƙara gina katangar ƙarfe tsakanina da ki. Domin ba na son na ganki a kusa da ni ko kuma nisa da ni, ba na son na ji motsinki a kusa da ni. Awad, ba zan taɓa daina yaki ba, domin shi jarumi haifarsa ake yi. Ni kuwa haifata ake yi. Za ki kasance a sarariya, sannan kuma za ki kasance luza, domin ita ɗin matata ce.
Lalata? Ban gane lalata ba. Allah, wallahi babu abin da yake min. Shi bawan Allah ne daga taimako na. Malama ba mana baki. Ban gane ba. Haba baiwar Allah. Muna zaune kawai muna hira sai ki ce wai ina wannan wani irin magana ne kike? Matan ba magana tana magana. Wa very stupid. Hujja. Ba za ka yi mana shiru ba? Madan tana magana kana magana? Yaya, suwaye wa'annan? Kamar na san muryar fa. Ina jin ka kusa da ni, ina jin ka dama da ni. Nazari, lokaci, tunani, cikon aiki. Lissafi na ya daidaita. Na shirya lissafin rayuwa da ke. Ina son ka yi rayuwa mai tsayi, mai albarka, shalelena. Allah ya raya ni tare da kai. Allah ya bani abin da zan hidimta maka har iya tsawon rayuwata. Allah ya maka albarka yayana. Allah ya kare miki duniya da lahira. Tabbas in na rasa ka. To za ki mutu. Kuma yanzu za ki mutu. Batula? Ba Batula bace ba. Reza ce. Ahmad, yau za ka yi nadamar rayuwa da ni. Kuma yau zan nuna maka ni wace ce. Batula, look, ni fa wannan shirman naki ya ishe ni. Ya kamata wannan abin ya zo ƙarshe fa. Ai ya zo ƙarshe. Fada na ƙarshe za ka yi da ni. Ai kai duk duniya ban ga mai irin halinka ba. Kai Ahmad, har kai zaka bude baki kai min maganar hali? Allah na tuba. Kinga, ko ma me zaki iya kira na da shi? Kin ji? Zan kona kaina. Kuma zan kona ta. Kai ma zan kona ka. Yau zan bakunci lahira. Haka ita ma wannan mayyar taka za ta bakunci lahira. Kuma haka kazalika kai ma sai ka mutu. Fatula? Fatula? Fatula, me kike kokarin aikatawa? Zaka gane asalin abin da yake damuna Ahmad. Zaka ga rashin hankali. Ya ga tafiyan Allah ka. Rikici a so. Ina so in shaida miki. Kin cutar da kanki sannan kin cutar da mu. Kin cutar da dan uwana. Kin cutar da mu da irin tarbiyyar da kika ba ƴaƴan nan naki. Kin ga ko ba komai za a kalle su da kimar gidan nan. Bayan zubar masa da mutunci da kika. Saboda san zuciya irin naki. Ke Asma'u. Ki iya tona magana kafin ki furta. Tunda muka taso a cikin gidan nan ban taba ganin bacin ran babanmu ba. Ko da yaushe ana kafa da shi amma sai a kanta. Ni fa ba 'yar iska bace ba. Ya kamata a tsaye da wannan wasan. A daina kokarin bada ni ga mutanen da basu dace da ni ba. Kuma wallahi Hajiya, ni ba zan auri wancan makaskancin bawan ba. Kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Kin san yawan mutunci na da zama akan wannan aukan da yake yi. Na tsane ki. Na tsane ki. Na duba duka cikin ɗaki duk gidan nan babu inda ban duba ba mu ganta ba. Ban gane ba. Mami ki zo mu je. Gaskiya Asma'u ba ta taɓa yin haka ba. Ta yaya sai ka ce wanda kwakwalwanta ya gushe za ta shiga wani wuri ta je ta zauna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai kawai zuciyata ta kasa yarda da cewa Asma'u za ta aikata wannan abu. Alhaji mutum ne mai daraja idona. Zan iya yin komai domin Alhaji. Saboda Alhaji shi ya rike ni tun ina dan karamin yaro. Bai rike ni da komai ba. Me yasa dan ya nemi wani dan kankanin abu a gare ni kuma zan gaza. Raina fansa ne ga Alhaji. Wannan shine matsayata. Ƙarya kake yi. Ashe da ma yaudara ta kake yi.
kana son Asma'u tuntuni ka yaudare ni ka ce ka taro samun rayuwa ta hadi ba da karfin da zan iya ɗaukar kasa da rabuwa da kai hadi ka furta ka ce kana so na wallahi a shirye nake na sadaukar da komai nawa domin ka yanzu kana nufin wanda suka aikata laifin nan sun ci bilis kenan? San cewa rufin asirinka nata ne, nata kuma naka ne. A wurin so ake wata. An yi biki lafiya kalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya kalau. Fa'iza kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike da shi. Ana ga kura yana ga yaji. Faiza yawo. Na mai baki shawara ki iyakacin gogorin ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi tunda yanzu bai kin san cewa ki riga kin aure. Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so. Yanzu zaki ga maganar da nake gani, zaki ga abubuwan da nake faɗe a kanki. Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya. Ayyaba kyauta take ci. A wurin so ake wata. Ba a mai da hannun kyauta baya. Idan na je ne kuɗi na dawo gari za ki kashe auren ki aure. Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye aure wacce za ta kula min da ƴata ba. Ta ba mama wacce. Dakatar Allah idan kin ga abin bai miki ba in ba za ki iya zauna ba abin da ya kaki ba za ki iya ba ki shirya yanzu mai da ke gidanku ba shi kenan ba. Amma ku baka da adalci. Daura auren mu a yau a kawo ni a daren yau kace zaka mai da ni gida baka da tausayi. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina ido ya ba zai yi kuka ba. Gashi kin yi yau zamba baki nuna kara ba kure kurbi ki samawa kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da ke ka tona kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da ke ka tona ya taka kaya tsaba da ke ka tona ya taka kaya kina ta kyarkyara gaban ki tsaba da ke ka tona ya taka kaya